Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa wannan video. Ina muku maraba kuma ina muku murnar kasancewa tare da ni a wannan video. A wannan video zan gwada mana yadda nake samun 200,000 wato 200,000 aƙalla a duk wata, sannan kuma da yadda kai ma za ka samu insha Allahu online. Ina ma wannan bidiyon taken cigaban Arewa daga Arewa. Sunana Hanif Umar, ni digital marketer ne, sannan kuma ni ne shugaba ko kuma creator ɗin wannan school ɗin da ake ce ma The NIF Academy, inda muke koya wa mutane masu ƙananan businesses wato masu SMEs, inda za su yi amfani da social media su bunƙasa kasuwancinsu saboda su samu sales da yawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina so mu shiga wannan video ɗin, amma kafin mu fara ina so in mana wata 'yar gargaɗi guda ɗaya. Wato shine gargaɗin da nake so mana shine, nan wurin ba wai wasa muka zo yi ba, sannan kuma ba mun zo yin sharholiya ba ne, ba ɓata lokacin juna muka zo yi ba. Mun zo nan wurin ne saboda mu amfana, mu ga yadda za mu inganta rayuwarmu. Sannan kuma abu na biyu shine, idan har kana ɗaya daga cikin mutanen da ba su yadda cewa ana samun kuɗi ba online, to ba na buƙatan ka tsaya ka ci gaba da kallon wannan video ɗin, ka lallaɓa ka ajiye wayanka ka je ka yi abin da ka ga daman yi, wato ka ƙyale mu yi abin da ya kamata mu yi, sannan kuma ka ɓata mana lokaci, mu ba za mu ɓata maka lokaci ba, kowa da abin da ya believing da shi. So kafin mu wuce mu ga yadda za ku samu wannan kuɗin, ina so in tabbatar muku da cewa tabbas ana samun wannan kuɗin da student ina ne suka samu. Kun ga wannan ya samu 250,000, 250,000, sunan shi Israel. Wannan kuma ya samu 170, sunan shi sorry, babu sunan shi a nan wurin. Ga result na ni kuma da karan kaina, wato wannan 2,200,000 ga kuma dala 326. Kuma wannan course, wannan result an same shi ne ta hanyar sai da course ina, wato affiliate marketing for Arewa. Kun gan shi nan wurin. Sannan kuma ga su nan a nan ta ɓarayin dama nan miliyan kusan 6 ne, ga kuma dala 1,000, ga kuma sefa ta mutanen Nijar 20,180. In kuka duba kun ga shi ma amfa courses ina ne ake saidawa, nake making ɗin wannan kuɗin. So ga kuma wannan wata ɗaya daga cikin affiliates ina wanda take making ɗin kuɗi online. Kun ga a ta ɓarayin hagu ta yi making ɗin 150,000, a ta ɓarayin dama kuma ta yi making ɗin sale guda 9 a rana ɗaya. Ta yi making ɗin wa'innan sales ɗin, wato hakan yana nufin ta yi making ɗin 135,000 ɗin nan a rana ɗaya. So babban tambayan shine, kai za ka iya wannan harka da muke yi? Za ka iya yin abin da ake yi saboda ka samu wannan kuɗin? So sanda na samu wannan idea ɗin course ɗin, ba wannan ne course na farko da aka yi shi akan affiliate marketing ba a Nigeria, amma a Arewa wannan shine course na farko da aka fara yin shi a affiliate marketing a Arewa. Ba a yi na Turanci ba, ba a yi na Hausa ba. To sai muka ga ya dace mu yi na Hausa a Arewa, saboda na yi classes da yawa a baya, na koya ma mutane, na yi training ɗin businesses guda 1,000 aƙalla kan yadda za su inganta businesses ɗinsu online. So majority of the times idan mutane suka zo, zaka ji suna cewa a musu da Hausa, a musu da Hausa. Sai na fahimci cewa mutane sun fi so a musu bayani da Hausa, inda za su fahimci abubuwan. Ba hakan yana nufin cewa ba mu iya Turanci ba ne, ko kuma hakan yana nufin cewa ba mu da ilimi ba, ko kuma wani abu. Wannan dai ra'ayinmu ne, sannan kuma al'adarmu mun fi so mu koya abu ta inda za mu fahimta, wato ta yarenmu ta Hausa. So wannan Usman da yake zuwa yake ba ni testimonials, kuna gani ya ce ya samu kusan 200,000 a wata, sannan kuma ya ce I believe your course will change lives, Hanif. So wannan screenshot ɗin shi ne da dama kun ga anan ya ce, da ka gani a screenshot ɗin kusan samun 200,000. So ga screenshot ɗin nan nashi, idan kuka zauna kuka yi lissafin wa'annan nambobin, akwai wani a ƙasa wanda bai fito ba saboda screen ɗin ya ɗan yanke shi.
amma kuka yi lissafi za ku ga nawa Usman ya samu. Amma abin da ya fi burge ni shine daga 26 ɗin nan zuwa 16, wato a kwana 10 kenan, kuka yi lissafin kuɗin da Usman ya samu ga sunan ta ɓarayin hagu, za ku ga Usman ya samu kusan 100,000 ne, kusan 90,000 ne ina ga ya samu a kwana 10. So idan mutum zai samu kusan 90 a kwana 10, a wata ɗaya kenan zai samu kusan 300,000 or there about. So a matsayin mu na musulmai 'yan arewa, duk abin da zamu yi na san muna so mu tabbatar da halaccin abun, mu san cewa wannan abin ya halatta ko kuma bai halatta ba, saboda akwai hanyoyi da yawa da mutane suke samun kuɗi da wayoyinsu ko kuma in ce online. Amma akwai hanyoyi da yawa waɗanda ba halal ba ne, hanyoyi da yawa da wasu suna scamming ɗin mutane ne, wasu suna yin yahoo, wasu suna yin 419, wasu suna abubuwan da ya ponzi da abubuwa da kala-kala da wanda ba su halatta ba. Amma on the other hand, akwai abubuwan da ake yi da mutane suke samun kuɗi halal kuɗin da ya halatta, wato mutane suna cin guminsu online, wanda irin wa'annan abubuwan akwai kamar su affiliate marketing, su graphic design, su influencer marketing, social media management, wanda aiki za ka ma mutum ya biya ka kuɗin aikinka. Sannan kuma a cikin wa'annan abubuwan da na ce muku ana samun kuɗi online halal, wanda ni nake ganin a ganina nake ganin ya fi sauƙin farawa shine affiliate marketing. To affiliate marketing za ka iya zuwa ka tambaye malaminka wanda kake ji, ko kuma in kana neman sauƙi ka ɗauki wayanka ka shiga Google ka yi searching ɗin halaccin affiliate marketing, gashi nan na muku. Amma kana iya zuwa ka ƙara dubawa saboda ka gamsu da kanka. Affiliate marketing sana'a ne halal, kuma kuɗin affiliate marketing halal ne. Amma a cikin wannan course ɗin za mu fahimci me affiliate marketing ɗin ma yake nufi, balantana za mu fahimci me affiliate marketing ɗin yake nufi saboda mu ƙara samun ƙarin haske da abubuwa. So ta yaya ake samun kuɗi a affiliate marketing? Wato affiliate marketing wata sana'a ce ko kuma wani business ne da yake kama da business ɗin dillanci, yake kama da sana'an dillanci. Mun san dillalai ko? Misali dillalai masu harkan filaye da gidaje. Mun san cewa wa'annan dillalan yawanci su ba su ne masu gidajen ba. Wani alhaji ne zai yi gida ya kira su ya ce su saida mishi da wannan gidan, saboda su sun san inda za su samu customers, sun san inda za su samu masu sayan wa'annan gidajen ko kuma filayen. Sai a zauna, in suka samu customers, a zauna a yi ciniki. Idan aka gama ciniki, aka sai da fili ko kuma aka sai da gida, a biya su la'ada, abinda muke ce ma commission kenan a turance, ko kuma a terms ɗin affiliate marketing. So wannan business ɗin is very very similar, ko kuma in ce kusan abu ɗaya ne da affiliate marketing. A matsayinka na affiliate marketer, wanda za mu ɗauke ka a tsakiya, in kuna kallon wannan picture ɗin, kuna kallon wannan screen ɗin nawa, wannan misali shine affiliate marketer. Wannan kuma mai shago ne, yana da kaya a shagon shi kala-kala, to yana son ya samu ƙarin customers, sai zai samu wannan affiliate marketer ɗin ya ce ya kawo mai customers. Duk wanda ya siya kayan shi zai ba shi la'ada. To shi affiliate marketer already ya san zai samu mutane, sai je kira wa'annan customers ɗin, ya zo ya ce su zo su sayi kayan wannan bawan Allah. So in suka sayi kayan wannan bawan Allah, shi wannan bawan Allah sai ya cire kuɗi daga aljihun shi ya biya affiliate marketer. Wannan shine affiliate marketer. So a turance affiliate marketer ana ce mishi middleman, wato mutumin da yake tsaka-tsakiya, yake tsakiyan customer da kuma mai kaya. Wato shi yana haɗa customer ne wa'annan da kuma mai kaya, saboda a samu ƙarin ciniki, shi ma kuma ya cika aljihun shi. Yawanci labarin da nake badawa, ina bada misali ne da ɗan union. Idan ka je tasha za ka yi tafiya, misali shi direba shi ne mai kaya, kai kuma a matsayinka na passenger kai ne customer. Shi kuma ɗan union shi ne affiliate marketer. Ɗan union zai ɗauke ka ya tambaye ka ina za ka je, wani mota za ka hau. Misali ka zo za ka je Zaria, ya ce Zaria za ka ce mai ya ce zo ka hau mota, ya ɗauke ka ya kai ka wurin direba. Kuna da masaniyan cewa duk mutanen da ya kai ma direban nan, direba yana nan yana kirgawa, suna nan suna lissafi. Idan direba ya zo tashi sai sun bashi kuɗin fasinjojin da ya basu. So wannan abin affiliate marketing ne. A matsayinku na matan aure, ko kuma a matsayinku na mata generally, kuna zuwa kitso. So misali kun je kun yi kitson ku yayi kyau, ko kuma misali kun yi ɗinki yayi kyau, sai kuka fita da shi,
sai aka gani aka ce waye miki ɗinkin nan, wallahi Awwalu ne, tailor na ne Awwalu. Shikenan kin samu mutanen da suke so su ba mu Awwalu ɗinki, shikenan Awwalu ya samu ƙarin customers. Wannan affiliate marketing ne. Bambancin kawai shine Awwalu baya biyan ki kuɗin ladan kawo mai customers da kika yi. To a affiliate marketing kuma duk customer ɗin da kika kai ma Awwalu a ƙa'idance Awwalu zai baki ladan kawo mishi customer da kika yi. So wannan shine affiliate marketing. So yanzu tambaya na gaba shine me ake saidawa? A matsayin mu na affiliate marketers me muke saidawa? Tuna abu za ku siyar a biya ku. Kuna ji na? Amma abin da za ku siyar ba wai kayan ku bane, kayan wasu ne za ku taya su saidawa. So kuma abubuwan da za ki iya saidawa a matsayin ki na affiliate marketer abubuwa ne kala biyu. Na farko za ki iya sayar da physical product, na biyu kuma za ki iya sayar da digital product. So menene physical product? Wayan da yake hannun ki kike kallon wannan video din physical product ne. Gidan da kike ciki physical product ne. Katifan da kike kai ko kuma kujerar da kike kai, duk abin da zaki siya ki taba da hannun ki ji shi ake cewa physical product. Kuna fahimta na? Shi kuma digital product abin ne da zaki amfani da shi a waya ko kuma a computer. Kun fahimce ni? Ko a rediyo ko a TV. Abin ne da baka taba shi da hannunka amma kana kallon shi kuma kana jin shi, ka san da zaman shi. Kaman wannan video din digital products ne. Kuma akwai online courses da suke koya wa mutane abubuwa da yawa. Kamar misali kina so ki koya girki, sai ki je ki shiga wani online course. Wannan online course din digital products ne. Kina so ki koya affiliate marketing, kin je kin siya course din affiliate marketing, wannan digital products ne. Kuma mutane suna siyan physical product kuma suna siyan digital product. So a matsayin ki na affiliate marketer za ka iya sai da physical product ko kuma digital product. So a ina ake samun wa'annan products din a matsayin mu na affiliate marketers? A ina muke samun wa'annan products din? Akwai abubuwan da ake ce ma affiliate networks. Kamar Seller, akwai Expertnaire, akwai DigitStem, akwai StakeCode, akwai wani LAP da dai sauransu. Suna nan kala-kala wa'anda mutane suke zuwa suke ɗaura kayansu a wannan platforms din. Sai kuma affiliate marketers su zo su ɗauki wa'annan kayan su je su tallata musu, su samu musu customers, a zo a siya, sannan kuma su samu nasu kasan. So a ina ake samun mutane yanzu? Misali kina a matsayin ki na affiliate marketer ko kuma a matsayin ka na affiliate marketer, a ina zaka samu mutane? In ka zo wa'annan platform din, in ka zo nan ko Seller ko Expertnaire ko DigitStem ko kuma StakeCode, ka zo ka ɗauki product, a ina zaka je ka samu mutane su siya? Of course a social media. Saboda mun sani cewa kowa yanzu yana kan social media. Babu wanda baya amfani da waya, babu wanda baya WhatsApp, babu wanda baya Instagram, su Facebook. In dai baka yin wa'annan to kai ba a wannan zamanin kake ba. Ko iyayenmu yanzu suna amfani da su Facebook da waye kuma suna siyan abubuwa online. So in ka zo ka ɗauki wa'annan products din, za a koya maka akwai abin da ake ce ma customer research. Ka san su waye mutanen da ya kamata a ce suna buƙatan wannan product naka da zaka saida, sannan kuma ka je ka nemo su ka zo ka ba su wannan product din. Akwai hanyoyi kala-kala da zaka samu mutane su koya su zo su siya abin da kake saidawa. So kamar yadda na bamu labari na ce physical products sune gidaje da su abubuwan da zaka taba da hannunka, kamar mota, kamar waya, kamar abinci, irin dai abin da zaka taba da hannunka dai ka ji shi. So digital products kuma abubuwa ne da ba za ka iya ganin su ba da hannunka, ba za ka iya taba su da hannunka ba amma ka san da su. Kamar wannan video na gaya muku digital products ne. Akwai littafi wanda ake karanta su online ko kuma ake karanta su ta waya. Ba wai littafi da zaka bude shi kaman paper ba. Kun fahimce ni? Akwai su da dama, akwai su subscription services, su softwares da sauransu. So mutane da yawa, affiliate marketers da yawa sun fi son su sayar da digital product. Kuma akwai dalilai da yasa suka fi son sayar da wayannan products din. Dalili na farko shine shi digital product bai da cost din production. Idan zaka hada digital product, babu ruwanka da biyan mutane su, misali ba za ka biya mutane su maka wannan aikin, su maka wancan aikin, su maka wannan aikin ba. Yawanci zaka iya zama da wayanka ka hada shi. Kamar wannan bidiyon gaba daya a waya na yi shi, kuma gashi nan ina koya muku abu, kuma ina kyautata san kuna fahimtar abin da nake koya muku. So kun ga wannan ba ruwana da kuɗin production, kun gane? Sannan kuma delivery ta inda kuke kallon wannan video din online ne. Amma idan physical product ne, kamar misali waya ka siya a wurina
dole sai na yi tunanin ta yaya za a yi na tura maka wayanka. Kun gane? So idan digital product ne babu ruwanka da kuɗin delivery, babu kuma kuɗinka da maybe ka yi tura ya samu matsala a hanya da waye duk ba ruwanka da wannan. Sannan abu na uku kuma automation. Idan ka sayar da abu a matsayinka na affiliate marketer, in ka sayar da digital products, wayannan platforms da kuka gani a baya, wayannan automatically za su biya ka kuɗinka. Kun gane? Automatically za su biya ka kuɗinka. Kamar wannan stake code suna biyan mutane don Juma'a, wannan suna biyan mutane in 24 hours. Kun gane? Wannan ina ga suna biyan mutane ranar Monday ne, wannan na Monday yaushe suke biyan mutane. So wayannan dalilan su ne yasa mutane suka fi son sayar da digital products. Sannan kuma digital products ya fi sauƙin saidawa. Sannan kuma a commission din ya fi yawa a digital products. Kun fahimce ni? So idan kana so ka fara ta ina za ka fara? Na san da yawan ku kuna tunanin ta ina mutum zai fara wannan harka na affiliate marketing. So idan kana so ka fara, abubuwa guda uku kake bukata. Na farko kana bukatan wayan hannunka. Na san in kana kallon bidiyon nan, wannan wayan da kake kallon bidiyon nan da ita zaka iya amfani ka fara samun kuɗinka. Abu na biyu kuma, duk wani business da kake so ka yi ka samu ci gaba a wannan business din, kana bukatan ilimin yadda ake gudanar da business din nan. So affiliate marketing business ne, kuma ya kamata ka ɗauke shi a matsayin business ne, saboda ka ga da yadda mutane suke samun kuɗi. Businesses da za ka yi wanda za su samu maka kuɗi da kamar yadda za ka samu kuɗi affiliate marketing gaskiya ba su da yawa. Idan kuma magana ake yi ta online, so far ni personally bana tunanin akwai business da ya kamata ka yi da ya wuce affiliate marketing. Sannan abu na uku kuma shine mentorship. Bayan ka samu ilimin abun, idan ka samu matsala a hanya, misali ka zo kana neman shawara ko kuma dai wasu abubuwan da suka shige maka gaba, akwai abin da ake cewa mentorship. Shine ka samu expert wanda already suna making din, wanda sun zama successful a wannan abin da kake so ka yi din. Ka zo ka same su ka dinga tambaye su, suna baka shawarwari da ɗan guidance. So wannan shine mentorship. Kana buƙatan abubuwa guda uku nan, da wayanka, da kuma ilimin abin, da kuma mentorship, wato ka samu mentor wanda zai dinga guiding ɗinka. So waye ne ya kamata ya yi affiliate marketing? Waye zai iya yin affiliate marketing? Wato akwai mutane, akwai abubuwa guda 4 da na lissafa. Idan kana so ka zama affiliate marketing, so ya kamata a ce kana son dogaro da kai, kana so ka dogara da kanka, ba wai ka ce kullum a dinga baka ba. Ko ke matan aure ne, ba za ki dogara da mijinki 100% ba, duk da dai mun san responsibility din namiji ne kula da matan shi. To amma abubuwa sun canza, zamani ya canza, dole ki tashi ki nemi ke ma naki na kanki. Sannan kuma idan kana son ci gaba, kana son ci gabanka, misali kana aikin gwamnati ne amma albashinka 100,000 ne a wata, so kana son ka samu ƙarin albashi, affiliate marketing abin yadda zaka iya yi. Kuma yanzu yadda muke ganin abubuwa, kullum kuɗin abubuwa ƙara tashi suke yi, kullum ƙara tashi suke yi. Yau in ka je kasuwa, gobe in ka je sai ka samu ƙari, sai ka samu abu ya ƙara tashi. Wato muna cikin wani abin da ake ce ma muna recession period, so akwai inflation da yawa. So kuma the only way da ya kamata a ce ka yi maganin inflation ɗin shine ka samu more sources of income. Ya zama akwai abubuwa da yawa da suke kawo maka kuɗi. So affiliate marketing kuma hanya ne da za ka samu kuɗi online. Sannan kuma na uku shine masu kishin arewa, saboda wannan course da Hausa na yi, kuma ba wai na yi course nan ne saboda wai ni in cika aljihuna ba, ni already ina making ɗin kuɗi na. Amma so nake a ce mu 'yan arewa mun farka, mun yi abin nan yadda ya kamata. Saboda idan kuka je ta kudu kuka duba yanayin yadda mutane suke making ɗin kuɗi, wasu abubuwan ma aka gaya muku ba za ku yadda ba. Saboda a wata ɗaya za ka ga mutum ya samu miliyan 15. Yanzu in a arewa mutum mai hankali in ka gaya mishi wannan zai ce ƙarya ne. Amma kuma mun san yadda abubuwan nan suke faruwa. Amma har yanzu arewa mu ne yankin da muka fi kowane yanki talauci a Najeriya. So ya kamata mu farka, irin an bar mu a baya kuma har yanzu bacci muke yi. Ya kamata mu tashi mu san me yake mana ciwo. Yanayin wannan matsala na talauci da rashin aiki da sace-sacen da ake yi, inda a ce kuɗi yana circulating a arewa, da duk wannan abubuwan za a yi maganin shi. So abu na 4 shine ya zama kana da awa 1 zuwa awa 3 da za ka yi dedicating.
zaka ware ka ce wannan lokaci ne na aiki, lokaci ne da zaka ba ma business ɗinka na affiliate marketing, tunda na gaya muku affiliate marketing kamar business ne on its own. Idan baka ɗauke shi a matsayin business ba zaka sha mamaki. Ka ɗauke shi a matsayin business zaka sha mamaki because zai cika maka aljihunka da kuɗi. Sorry. So akwai a course ɗin da nake da shi, akwai group ɗin WhatsApp da muka tara affiliate marketers da kuma students ina a group ɗin. So wannan ɗaya daga cikin students ina ne, Muhammad Abdulrahman. Nan ya zo ya yi making sale ne, yake turowa group ɗin, yake cewa ya yi making sale guda ɗaya saura guda 4. So shi wannan bawan Allah ya samu kan shi target cewa duk a kullum zai yi making sales guda 5. Kuna ji na? So bayan shi kuma ga wannan bawan Allah Muhammad Aliyu, shi kuma ya yi making sale guda 3 a rana ɗaya. So idan mutum ya yi making sale guda ɗaya yana nufin zai samu 7,500 ne nashi na kanshi. Kuna ji na? So shi wannan misali, wannan Muhammad Aliyu nan da ya making sale guda 3 a rana ɗaya yana nufin zai samu 7,500 so 3. Idan ka yi lissafi, ƙaramin lissafi kake bukata, ba wai sai ka ɗauko calculator ba, za ka samu 22,500. Kuna ji a rana ɗaya kenan. So wannan bawan Allah Muhammad Aliyu nan in ya ci gaba a haka a wata ɗaya, in yana making ɗin sale guda 3 nan, wato in a rana yana samun 22,500 a wata ɗaya, in yana making sales guda 3 kullum a kwana 30, kun ga sales ɗin da zai yi making nan, ga kuɗin da zai yi making 675,000. Kuna ji na? Ka ɗan tsaya na minti ɗaya kai wannan tunanin a kwakwalwanka. Wannan kuɗin ba sabon abu bane, ba yau muka saba ganin mutane suna making ba. In fact akwai wani yaro da nake gani shekaran shi 14, in ka ji kuɗin da yake making zaka sha mamaki, kuma ta affiliate marketing. So idan kana making ɗin 675,000 ɗin nan, kamar wannan bawan Allah Muhammad Aliyu, kana making ɗin 3 sales a rana, which is zai baka 22,000 kenan. A ce kana making ɗin wannan kuɗin so kullum, so a wata ɗaya a kwana 30 kenan kana making ɗin 670 ɗin nan. Idan kana making ɗin wannan kuɗin ba ƙaramin abu za ka yi ba, saboda a Najeriya wayanda suke making ɗin 600,000 ba su da yawa a wata. Kuna ji na? Idan kana making ɗin wannan kuɗin a wata, akwai abubuwan da za ka yi. Za ka iya tara jari a shekara. In kana making ɗin 600,000 misali a shekara ɗaya, in kana making ɗin 600,000 duk wata, to a shekara ɗaya za ka samu 7,700,000 ne. To idan kuma jari kake nema wanda za ka fara business ɗinka a hankali 7,000,000 ya ishe ka fara. Kun ga a shekara ɗaya kenan fa. Misali ka ce ka sa ma ranka cewa kai kawai abin da za ka yi kenan a shekara ɗaya, za ka tara wannan kuɗin. In fact idan ka yi dedicating ɗin time ɗinka a shekara ɗaya sai ka tara abin da ya fi wannan kuɗin. Idan ka yi matashi ne kamar ni wanda bai yi aure ba, wannan kuɗin 670 ɗin nan kana samun shi a wata ya ishe ka kai aure. Like ka yi aure a wadace. Idan ke matan aure ne, kina da miji, kina da yara, wannan kuɗin zai baki daman ki kula da iyali. Kin gane? Ki taimaki mijinki, ki taimaki kanki, ki taimaki yaranki, ki taimaki iyaye, saboda iyaye sun kai ƙarfi, ƙarfin su ya ragu, an abubuwa suna buƙatar support da wasu abubuwa. So duk wanda yake making ɗin 600,000 da wani abu a wata, idan bai taimaki iyayen shi ba, me zai yi da kuɗin? So abu na 4 kuma shine wannan kuɗin, duk wanda yake samun 600,000 a wata ya fi ƙarfin zai ma talauci barazana duk sanda ya ga dama. Kun gane? Dan dai yar motar nan dai ba za a hana ka hawa mota ba, da wasu abubuwan jin daɗin rayuwa dai. So misali a ce shi Muhammad Aliyu a ce ya zo bai iya making sale guda 3 nan ba, amma yana making sale guda 1 a rana, guda 1 kacal a rana. So idan kana making sale guda 1, kamar yadda na gaya muku, za a dinga baka 7,500. So a ce a wata kana making 7,500 so 30, 200,000 kenan da wani abu. To me ka manta 200,000 da wani abu? Fi sabilillahi, wani aiki ne za ka yi? Wani aiki za ka yi na gwamnati? Wani aiki za ka fara da digiri ɗinka? Kai da masters ɗinka ma, wani aiki za ka fara biyan ka 225,000 a wata?
ba su da yawa kuna ji. So da wannan nake so in yi amfani da wannan dama in gabatar muku da course dina, wato amfa, wanda nake kiran shi affiliate marketing for arewa, wanda course ne aka yi shi musamman don yan arewa. Kun gane, duk wani module ɗin da kuka gani a wannan course ɗin an yi shi ne ta yadda ɗan arewa zai fahimci yadda harkar nan take, kuma na yi shi ne da harshen Hausa saboda a kwanakin baya, ko kuma in ce a shekarun da suka wuce, na yi training ɗin mutane masu businesses, na yi training ɗin businesses guda 1000 da wani abu. Kuma a duk sanda muka fara training, ko kuma sanda za mu fara wani class, za ki ji mutane suna cewa a musu da Hausa, su sun fi gane a musu da Hausa. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na fahimci cewa 'yan arewa sun fi gane a musu harkar nan da Hausa. Akwai courses ɗin affiliate marketing da yawa wanda aka yi su da turanci, kuma za ku ga 'yan arewa mu suna siyan wa'annan courses ɗin, amma sai ki ga mutum ya siya, ya zo bai ma gane abin da ake so ya fahimta ba. So sai ku ga kamar yayi asaran kuɗin shi ne, saboda bai fahimci abin da ake so ya gane ba, balantana har ya je ya fara making sales din nan. Kun gane? So yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ne creating din course nan da Hausa. Sannan kuma abu na biyu, akwai wani course ɗina da har yau ina ba da labarin shi, da kwanaki a wani class din shi yake magana akan yadda 'yan arewa suke shiga DM din shi, suke mai Hausa, ba sa ma jin turanci, shi tsoro ma suke ba shi. Kun san mutanen nan irin wannan wani phobia suke da shi na Hausawa, yani. So wannan abin ni gaskiya bai mun daɗi ba, kuma a lokacin naga wannan ai chance ne da ya kamata a ce mu ma mun tashi mun yi abun mu saboda mu wuce gori. Kun fahimce ni? So menene amfanin shiga wannan course din nawa? To na farko dai, in ka shiga course nan ba zan ce wai ba zai amfane ni ba, amma kai sai ya fi maka amfani. Idan ka shiga course nan 15,000 ne kuɗin course ɗina, ko at this moment 15,000 ne in ka shiga. Amma misali ni ka bani 15,000, kai nawa kake making makanka? Nawa zaka dinga making makanka? Kun fahimce ni? In ka zama kamar Muhammad wanda yake making sale guda 3 a rana ɗaya, 22,000 kenan. A wata za ka yi making ɗin 600 da wani abu, misali kenan. A misali a ce kai baka ma zama kamar Abdurrahman ba, kana making ɗin sale guda ɗaya ne kai a rana. Kuma Abdurrahman ɗin nan ba shi kaɗai ne wanda yake making sale ba, akwai Maryam da na gwada muku, ta yi making ɗin sale guda 9 a rana ɗaya, ta samu 130 da wani abu a rana ɗaya. Misali ita in ta ci gaba a haka, nawa ta dinga making? So yanzu dai yadda za ka fara samun kuɗi a watan da ka fara affiliate marketing, idan ka siya wannan course nawa, za ka ga yadda za ka fara samun kuɗi a wannan watan da ka shiga. Misali in ka shiga wannan watan, kafin watan nan ya ƙare, za ka koyi yadda za ka fara samun kuɗi. Insha Allah within the month za ka fara making sales ɗinka. So a course ɗin nawa kuma akwai abubuwa da muka yi tattauna, akwai abubuwan da muka like modules da muka yi covering. Kamar yanzu module na farko affiliate marketing, wanda idan zan maka bayanin shi ne, in koya maka affiliate marketing, zaka biya ni akalla 15,000 ne in shi kaɗai zaka koya. Akwai kuma content marketing, wanda na ɗauko Husna Aminu, wata content queen ɗin arewa, ta zo ta mana course on content marketing, kuma in zaka biya ta maka content marketing akalla zaka biya ta 7,500. Akwai Instagram marketing, wanda field ɗina ne dama. I used to be an Instagram coach. Ga Facebook marketing, shi ma na ɗauko Bash, wanda shi ma expert ne a Facebook marketing. Sannan kuma ga TikTok marketing, shi kuma na ɗauko wata Z Adams, ta koya mana TikTok marketing. So TikTok marketing, mun san mutane 'yan mata da yawa suna zuwa TikTok kawai suna yin rawa ne, kuma abin da ba mu fahimta ba shine wayan hannunmu zai iya mana sanadin shiga aljanna, kuma zai iya mana sanadin shiga inda ba mu so mu faɗa. So idan kana samun kuɗi, halal kuɗi ta wayanka, kana amfani da kuɗin ta inda suka dace, wannan hanyar shiga aljanna ne. Amma dai ba wai na zo in mana wa'azi bane a nan wurin. So abu na 6 kuma shine WhatsApp marketing, wanda this is my favorite. Kwanakin baya da suka wuce na yi running ɗin ads, wato na biya wasu WhatsApp influencers sun mun ads. Kowane post guda ɗaya da suka mun posting, na biya su 15,000 ne. Kuna ji? A story kawai za su maka post, amma za ka biya su 15,000.
So wannan hanya ne da ake samun kuɗi sosai. A Arewa akwai wata wanda da kwanaki ta min ads ɗin nan ita 5,000 take caji, saboda mu Arewa har yanzu ma mu valuing ɗin abin nan ba mu san darajar abubuwan nan ba. Ita 5,000 take caji. Sannan kuma abin da na fahimta shine result da na samu daga abin nan ɗinta ads ɗinta ya fi wanda na samu daga 15,000 da na kashe wa'incan suka min ads. Kun fahimce ni? So wannan WhatsApp marketing course ɗin zai koya muku yadda za ku fara WhatsApp TV da kuma yadda za ku yi monetizing ɗin shi, wato yadda za ku dinga samun kuɗi ta WhatsApp TV. So misali a ce kana samun mutane guda 3 a rana suna biyan ka 5,500, kun ga 15,000 kenan a rana. A wata kana da 450 mai kamanta. Bayan WhatsApp marketing akwai sales funnel. Sales funnel kuma duk hanyar da mutane za su bi su siya abu a wurinka shi ake kiran sales funnel, wanda ba zan yi muku bayanin shi a nan ba saboda babu lokaci, amma insha Allah a course ina mun yi covering din shi in details. Sannan kuma abu na gaba shine sponsored ads. Mun san kowa yana da problem na sponsored ads. Yawanci businesses nan suna neman wanda zai musu running ɗin ads. Akwai matan da nake ma running ɗin ads, nayi irin in daina mata running ɗin ads, amma kullum sai na dawo na mata running ɗin ads saboda ta fi gane aiki na. Kun fahimce ni? So in ka tsaya ka koya wannan sponsored ads ɗin, akwai market da yawa, akwai mutane da yawa da suke neman wanda su musu running ɗin ads ko kuma wanda su musu fixing ɗin ads. Kuma kai ma idan kana da business ɗinka online kana buƙatan kai running ɗin ads. Abu na 9 website design. Shi ma za ka yi creating ɗin website, inda za ka yi hosting ɗin abubuwa da za ka yi siya domain da waye. Shi ma dai full course ne. Sannan kuma ga copywriting uwa uba. Duk abin da muke yi online idan muka yi amfani da irin formulas ɗin copywriting ɗin nan sai mun fi ganin like result. Ban san abin da nake so ku fahimta shine copywriting duk abin da kake so mutum ya maka, idan ka yi amfani da principles ɗin copywriting, to wannan abin ka kaddara kawai kamar ya riga da ya maka ne. Saboda shi copywriting abin da yake yi shine, aikin copywriting shine ka sa mutum ya maka abu ko kuma ka sa mutum ya siya abu, kai persuade din mutum, ka lallaɓe mutum. Ba wai ka lallaɓe mutum yanda kamar ya zama kana ta yaya zan saka muku shine. A takaice dai copywriting abin da kake so mutum ya yi, in kai amfani da copywriting shine zai sa. Kaman akwai mutanen da suke zuwa suke yin me ake cewa ne, kamar matan da suke zuwa suke rufe wa mijinsu baki a wurin bokaye, ya zama duk abin da take so shi mijinta zai yi, irin wannan abun. So copywriting halaluwe ne na yin wannan abun. Ka gaya wa mutum abin da maganganu za ka yi amfani da su ka gaya wa mutum abin da kake so ya yi, kuma mutum ka ga yana yin abin da kake so ya yi. So wannan copywriting kenan. So abu na 11 kuma sales closing. Masu zuwa suna so su sai da abu, amma ku ga customers suna ta muku walawala su ce yau za su zo, ko kuma su ce ba su da kuɗi ne yanzu, ko kuma su ce abin ku yayi tsada, ko kuma irin da wayannan dai objections din. So sales closing shine zai gwada muku yadda za ku yi dealing da irin wayannan abun. Idan kana da business, na san ka fahimci abin da nake so ka fahimta, saboda in dai kana business ɗinka, na san ba su ɗaya ba su biyu ba wani zai zo sai ya gama ciniki ya ce muku I will get back to you, ko kuma da irin wayannan abubuwan. So sales closing hanya ne da za ka bi ka sa mutum ya siya abin da kake saidawa, ko da a ce ya ce maka I will get back to you, ko kuma kuɗin ka yayi tsada, ko kuma dai wasu abubuwa da haka. So abu na 12 kuma shine mindset shift. So duk abin da muka yi listing a sama, abin da yasa na saka wannan a ƙarshe shine duk abin da muka yi listing a sama din nan, idan har baka da mindset, idan har baka tunanin yadda ya kamata, tunaninka bai zama daidai ba, so wannan like abubuwan da muka faɗa a sama din nan duk za su zama aikin banza. Saboda dole idan kana so ka yi achieving abu, sai ka sa a mind ɗinka, sai ka sa a ƙwaƙwalwanka cewa za ka yi achieving abin da kake so ka yi achieving. So wannan kuma shine mindset shift. So idan zan maka mindset shift, aƙalla za ka biya ni 5,000 in zan koya maka yadda za ka canza tunaninka. Facebook ads, sponsored ads za ka biya 15,000. Duk wanda kake so ya koya maka Facebook ads da kyau aƙalla za ka biya shi 15,000. Ga kuma website, ga copywriting, ga waye. So idan kuka koma baya kuka yi lissafi wa'annan kuɗaɗen gaba ɗaya, kuka dawo kuka ƙara su da wa'annan, za ku ga ya baku 145,000. So wannan kuɗin shine kuɗin da ya kamata a ce na yi caja idan zan sai da wannan course.
sorry. So bayan wa'annan abubuwan da duka muka lissafo wanda na ce muku 145,000 din nan, abu na biyu kuma shine akwai bonuses da zan bada. Bonus na farko shine graphic design, full course ne on graphic design. Mutane da yawa suna making kuɗi da graphic design. Misali za ka yi ma mutum creating ɗin flyer guda ɗaya, za ka caje shi 5,000. So a rana ɗaya mutane nawa za ka ma creating ɗin flyer? A wata ɗaya mutane nawa za ka ma creating ɗin flyer? Kun gane? So kuma wannan ma wayanka kawai kake bukata ka fara. So wannan course ɗin bonus ne dama, zan ba ku shi a matsayin bonus ne, 5,000 zan ba ku shi. So ga video editing, yanzu abubuwan da suke ci, content ɗin da ke ci a social media video ne. Idan kai business owner ne kuma baka creating ɗin video content, kana ɓata lokacin ka ne, saboda 2023 ɗin nan video shine yake ci. Sannan kuma abu na uku shine 1 year access to the course. Aƙalla at least za ka samu shekara ɗaya kana kallon wannan course ɗin. Kun gane, za ka dinga kallon course ɗin nan free of charge, ba za ka biya ba, ba za ka ƙara wani renewing ɗin sub ba ko kuma wani abu. So wannan access kake da shi na shekara ɗaya aƙalla kenan. Abu na hudu shine za ka samu access to Hanifgram, wato ni kenan. Normally idan mutane za su yi consulting, ina zan yi wa mutane consultation, awa ɗaya da nake batawa nake sauraron mutane nake ba su shawarwari 10,000 ne online. Like za mu yi Zoom meeting da kai ko kuma Google Meet, za mu yi irin dai video call dai a takaice, mu bata awa ɗaya muna magana, kana gaya min matsalolinka na business ɗinka, ina baka shawarwari yadda za ka gyara business ɗinka. So wannan normally ina charging 10,000 ne, 2022 kenan. Amma idan ka siya course ɗina, ka zama student ina, wato kamar kana ƙarƙashin kulawa na, za ka samu access da ni. A duk sanda ka samu matsala za ka iya magana. Wannan abin shi ake cewa mentorship. Zan zauna in saurare ka, in ji me ke damun ka, sannan in gaya maka ga abin da ya kamata ka yi, in baka shawarwari da wasu abubuwa. Kun gane? Sannan kuma bayan wannan ma akwai abin da ban yi mentioning ba, shine za ka shiga group ɗina wanda akwai mutane kamar su Muhammad Aliyu, wanda kuka ga ya making sales guda 3 ɗin nan a rana ɗaya. Akwai irin su Maryam, akwai irin su Abdulrahman, akwai su Qasim, wanda suke making sales sosai. Su wayannan mutanen za su yi guiding ɗinka, su gwada maka ga abubuwan da suka yi da yasa suka samu wayannan sales ɗin, ga shi kai ma yanda ya kamata ka yi. Sannan kuma abu na 5 shine duk wanda ya making sales ɗin da ya kamata, zan ba shi kyautar laptop sabuwa katakar a kwali, duk ko a ina kake, in Lagos kake, in ma ina kake, za a maka delivery, free delivery. Amma sai ka zo na kayi abin da ya kamata. Kuma idan mutane 500 suka yi abin da ya kamata, dukkansu mutane 500 nan za su samu wannan kyautar laptop ɗin. Ba wai mutum ɗaya ne za a ce wai mutum ɗaya ya samu shi kenan ba. In dai har kowa zai yi abin da ya kamata, to kowa zai samu wannan kyautar. So amma bonuses ɗin nan da graphic design da video editing su kaɗai na saka ma kuɗi, za ku ga 10,000. So idan kuka haɗa komai da komai da bonus da ainihin kuɗin course da na ce muku, za ku ga abin nan ya ba ku 155,000 kenan. Idan akwai business ɗin da za ka yi da zai dinga kawo maka 200,000 aƙalla a wata, amma sai aka ce za ka yi investing, wato za ka yi saka jarin 155,000. Tsakani da Allah za ka yi investing ɗin ko kuma ba za ka yi ba, in dai har kana da wannan kuɗin. Idan ka san me kake yi, za ka yi investing. To amma ina so ku ɗauki wannan course ɗin a matsayin investment ne, za ku yi investing akan ku. Kuma akwai abu ɗaya da ilimi ba a kwace shi, ba a sace shi. Amma kana iya fara business ɗin naka ya zo yi crashing ko kuma wani abu. Amma in ka koya abu, ba za ka taɓa sace maka wannan ilimin da ka samu ɗin ba. So duk da haka ba zan saida muku da course ɗina 150 ba, ba zan kuma saida muku da shi 100 ba, ba zan saida muku da shi 50 ba. Course ɗin nan zan saida shi 30 ne. 30 na yi adalci, saboda in ka duba abubuwan da za ka koya, akwai hanyoyi 10 da zan gwada muku da za ku yi amfani da su ku koyi yadda za ku samu kuɗi online apart from affiliate marketing. Kuna ji na? So amma akwai wani ƙarin bayani kuma yanzu. Kuna ji? Course nan zan sai da shi 30,000 ne, amma kafin mu fara sai da shi 30,000, har yanzu muna sai da shi 15,000, saboda su Muhammad Aliyu da kuka gani suna making sales ɗin can, duka a 15,000 suka shiga ba. Duka a 15,000 suka shiga, kuma har yanzu 15,000 ɗin ne, amma very very soon
ba zan faɗa yaushe zan mai da shi 30,000 ɗin nan ba, amma dai kwana-kwanan nan zai koma 30,000. Saboda haka idan kana so ka siya yanzu ne time ɗin da ya kamata ka siya kafin ya ƙara kuɗi. Nan student ina ne irin comment ɗin da student ina suke yi akan course ɗin nawa, kun gani akwai irin wannan da yawa, amma saboda bamu da lokaci bana so wannan bidiyon ya kai minti 50. So na ɗauko wa'annan kawai like guda 3 ne ko guda nawa ne. Kun ga wannan ya ce jiya, wannan Mansur Abdulkadir ya ce gaskiya jiya na zo wannan gidan amma lesson 2 na gani kuma ya canza min mindset zuwa growth mindset. Na ji daɗi sosai, Allah ya ƙara basira Malam Hanif. Ga wannan Fauziya Aliyu ta ce masha Allah, Allah ya mana menene. Ga wannan Amina Ibrahim ta ce introduction alone is a motivator, thank you Hanif. Ga Halima Adamu ta yi shukran jazakallahu khairan. Ga Maimuna Abdulhamid. Ga MBB Collections ta ce love your teachings and examples, even a baby, kun ji abin da ta ce, even a baby can understand clearly. Ta ce ko baby ne zai fahimci abin da nake koyarwa. So idan kai tunanin cewa wannan course maybe zai maka yawa ko kuma wani abu, ga wannan dai ta baku testimonial ɗinta. So a ƙarshe ba zan yanke maka hukunci ba, zan ce dole sai ka yi abin da nake so ka yi ba, amma kai ya kamata ka zo na ka yanke maka hukunci. Wannan abin course ɗin nan abu ne da ya kamata ka yi ko kuma abu ne da bai kamata ka yi ba. Idan ka ga ya kamata ka yi to masha Allah, idan ka ga bai kamata ka yi ba to alaba da sa'a. So abu guda biyu dai kake da shi, zaɓi biyu kake da shi a ƙarshe. Na farko shine ka ci gaba da rayuwanka kamar yadda na same ka kafin ka kalla wannan bidiyo din. In kana samun 50,000 ne a wata, ka ci gaba da samun 50,000 ɗinka ya ishe ka. In kuma baka da aiki, ka ci gaba da zama baka da aiki, ko kuma kana sa ran Buhari ko kuma gwamnati ta baka aiki, duk da mun ga inda Buhari ya zo ya ce gwamnati ba ta da aiki kaza waye da waye. Kuma kana so ka ci gaba da zuwa kasuwa ne, kana zuwa kuma dai me kake yi dai kai ka sani. Sannan kuma zaɓi na biyu kuma shine bayan ka gama kallon bidiyon nan, ka nemi wanda ya tura maka da link ɗin wannan bidiyon, saboda duk wanda ya baka link ɗin bidiyon nan student ina ne. Kuma idan aka ce mutum student ina ne, kenan ya san me yake yi. Ka neme shi ya baka link ɗin da za ka yi amfani da shi ka yi rijistan wannan course ɗin. Idan ka yi rijista zai kawo ka WhatsApp DM ɗina directly, za ka shigo DM ɗina, ni kuma zan gwada maka yadda za ka fara kallon videos ɗin. Sannan kuma zan saka ka a support group wanda idan kana da questions za ka tambaya. Sannan kuma akwai affiliate group wanda za ka haɗu da mutane kamar su Maryam, kamar su Muhammad Aliyu, kamar su Abdulrahman, kamar su Qasim, kamar students yana dai kala-kala wanda already suna making sales, kuma za su gwada maka yadda suke making sales ɗin nan. So ka je ka nemi wanda ya baka link ɗin nan idan kana so ka jona mu kafin mu ƙara kuɗin course ɗin nan. Kuma ba na tunanin wannan watan zai ƙare ba mu ƙara kuɗin course ɗin nan ba, da dai har yanzu ban gama deciding ba, amma dai ina iya tashi gobe in ji ya kamata mu ƙara kuɗin course ɗin nan, saboda har yanzu ni ji nake kaman gaskiya ana ƙwarana. So ɗazu ni ban ma tuna ba ko na yi bayanin ko ni waye, amma in na yi to in ma ban yi ba, sunana Hanif Umar, kuma ni digital marketing consultant ne. Sannan ni graduate ɗin ABU ne, duk da dai yanzu ina fara na koma digital marketing, like full job ɗina yanzu digital marketing nake yi. Sannan kuma ina zama a garin Kano. Ka nemi wanda ya baka link ɗin nan, ka koma wurin shi ka yi rijista. Idan ni na baka, kana da namba na kenan, ka mun magana in baka link ɗin da za ka yi registration. Idan kuma wani ne ya baka, ka koma ka same shi. So Allah ya ba mu sa'a. Na gode sosai for being with me. Masha